Barka dai jama'a. Yawanci mutanenmu suna sake da wa'annan search engine ɗin da kuka sani. Su menene search engine ɗin nan? Search engine su ne kamar su Google, su YouTube. Ma'ana shi Google abin da ake bukata da kai kafin ka yi amfani da wa'annan search engines ɗin shine yarenka na Hausa ko kuma yarenka na Turanci. Yaren da Hausa ko Turanci shine za ka yi amfani da shi game da wa'annan search engine ɗin. Duniya akwai su a search engine nan. Ko da ba su baka ta Hausa ba, za su baka ta Turanci. Abin da ake bukata ka iya rubuta Turanci ko kuma ka iya rubuta Hausa. Ko da abin kana rubuta shi baka san spelling ɗin ba, da zaran ka fara bin hanya za su nuna maka har inda ya ta dace ko kuma abin da kake. Shi wannan search engine ɗin da ku gani shi kamar Google yakan baku duk abin da kuka rubuta ne ta rubutu ko kuma ta hoto. Shi kuma YouTube search engine yakan iya baku abin da kuka nema ne ta audio ko kuma video. Masalam, sai ku kasance kuke bin wa'annan search engine ɗin don neman abin da kuke nema, ba wai sai kun sha wahalan tambaya ko neman inda ake a garin da kake ba. Masalam.